Malam lafiya ka shigo mana gida? Ku zo gidana, sannan ku dinga tambaya ta lafiya. Ga mai gidan a zaune. Ƙarya kuke nan gidana ne. Ga iyalai na can suna kwance a ɗaki. Malam ka fitan mana daga gida mana. Ke shiru. Idan ba haka ba zan sa aljani ya danne ki. Kamar ya? Ta fulo sai kin mutu. Wannan turaren aljanu ne. Zan fesa maka har sai ka rasa rayuwarka. Me haka? Da zafi ne. Duk da haka baka ci banza ba. Amma ita. An ce min je ki zaki gani. To ai kin gama gani tun daga shi kin gani. Haka? Mana saboda ina ci kuma ina sha. Me? Lemo mai sanyi. To karamin dan bariki. To ya ne babban yan bariki. Oh my god! Nan ne aka yi mutuwa? Nan ne. To ina bin wannan mamacin bashi. Kuma wallahi sai an biya ni. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaji akwai mai bin babanmu kuɗi. Babu abin da za ku faɗa min wallahi Allah sai an bani kuɗi na. Bawan Allah kuɗi kake bin mamacin? Don wallahi idan na fara ambatan masa bala'i kala-kala a cikin kabarinsa wallahi ku kuka jaja masa. Sai an biya ni kuɗi na. Kaga dai abin da ya kamata a yi. Gaskiya. Kawai kwanda a biya baba wannan bashin da ake bin. Hello Aminu sa ka ce a tattaro kuɗin nan a bada na sallama masu filayen nan a zo a kawo kuɗin nan zan biya babanmu bashin da ake bin sa. Wallahi idan bai biya kuɗin nan ba na rantse da Allah kun san dai azabar kabari yadda take wallahi sai an biya ni kuɗi na. Yaya babba a biya baban kuɗin da ake bin sa ko zai samu salama wannan mutumin ba imani ne da shi ba. Halo Bala ka tattaro gaba ɗaya cinikin nan ka kawo min ina gidan mutuwa. Ku gama bige-bigen waya wallahi sai kun biya ni kuɗi na. Wai bawan Allah hannu ma kake miki. Naira 25.